Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina godiya 100%. To, alhamdulillah, ni sunana Abdurrahman Hamza mai yanka. Ni dan jihar Kaduna ne. Alhamdulillah. Ina godiya ga Allah da Allah ya bani wannan mukami, duk da cewa an kai ruwa an kai rana har Allah ya tabbatar mana da ita wannan kujera. To alhamdulillah, ba abin da zan ce da Ubangiji sai godiya. Sannan kuma ina godiya ga abokanaina da masoya da suka jajirce har sai da Allah ya tabbatar mana da wannan kujera. Su ma ina godiya gare su, ina masu fatan alkhairi. Ito alhamdulillah, ni dai dan da SHABBABU madina ne. Na zade a cikinta shekara da shekaru. An yi gwagwarmaya tun muna yarinta har ta kai mun fara ta samu mallaki hankalinmu. To su abokan nawa su ma kamata kai wannan tambaye. Gaskiya. To kai ma za ka fahimta, saboda su abokan nawa sun san ko zan iya ko ba zan iya ba, har suka jajirce ba inda ba su fada ba. Na ga maka sun dauki kura sosai cikin kawunansu, an kai ruwa an kai rana har Allah ya tabbatar masu da wannan kujera. Saboda wannan kujera ba ta wace ba, wallahi ta al'umma ce, ta su abokanai na da masoyansu. Wannan kujera ta su ce, saboda su za a yi aiki. To alhamdulillah, har wa yau saboda ba mu daina godiya ga Ubangiji, saboda duka cikin al'amuran da muke yi da taimakonsa muke yin shi. Gudunmuwar da tun da sun riga da sun ce sai ni kuma na karba, kuma ni dan cikinta ne. Akwai gudunmuwoyi waɗanda za mu bayar a cikin tafiyar ta yadda za a yi mu samu ci gaba wanda duk duniya sai an san da wannan abin. Saboda za mu yi masu ba mu shawarwari na nesa da na kusa, ta yadda za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe. Ba iya basira ta kaɗai za ta yi amfani ba, akwai basira al'umma waɗanda za su shigo. Kuma ina kira da su, duk wani wanda ke da ƙoƙari, ko yaro ko babba ko mace ko namiji, in dai zai bani shawara, fili buɗe yake, zan karɓa. Abin da nake so dai jama'a su sani, sai an yi haƙuri. To abin da nake so daga shi Malam Mujtafa da ke waka a cikin da'irar SHABBABU madina na biyu, asali dai mai gidana ne. Muna bin shi majalisi tun muna yara, har ta kai yanzu Allah ya kawo wani kadami, yau kuma ni ne shugaban da'irai. Alhamdulillah, kira da zan yi gare shi da ya mai da hankalin shi akan hidima annabi. Mutum ne mai haƙuri, mai kau da kai. To ina ƙara kira ga hakan, ya ƙara kau da kanshi ga dukkan wasu al'amura na duniya, ya fuskanci Allah da annabin da yake yabo. Sannan kuma kada ya kalli cewa mu ko yara ne, in kawai ya tsaya fahimci menene zami wanda zai bada ci gaba a tafiya ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shine kawai ne abinda zan yi kira gare shi. Albishir ga masoyana da abokanaina da magoya bayan da suka jajirce akan wannan, ka gaya masu da babban murya, wallahi za su sha romo na hidiman nan. Duk abin da suke so da taimakon Ubangiji za mu yi shi. Duk abin da ya gaza ake ganin yayi rauni akan tafiye da yardar Ubangiji, za mu roƙi Allah, Allah zai tallafa mana, za mu kawo ci gaba sosai. Duk abin da babu, za mu yi ƙoƙari mu haɗa kwamiti mu ga taya abin zai zo, insha Allah rabbi. Tun da kayan sauti, mandiri ne, mic ne, baki ne,
da sanni yake cewa ko da ita baki daya da dukkan waɗansu al'amura insha Allah rabbi za mu yi kokari mu ga yadda za a yi da'irar nan ta mallake su 100% ta yanzu a ci gaba da yaban Annabi Muhammadu. Sannan akwai wani abu da nake so mutane su sani, gaskiyar magana sai an yi haƙuri, saboda akwai tsare-tsare da za mu zo da shi waɗanda inda aka yi haƙuri aka yi biyayya zai amfane su kuma zai amfane mu kuma zai amfani al'umma ga baki ɗaya, saboda muna so mu shigo da hanyoyin tarbiyyar da yara waɗanda za mu mai da yara da suke cikinmu, yaranmu za mu koya musu hanyoyin da za su dinga bin na gaba da su, saboda wannan matakin ne da aka kai har ta kawo ni ga haka. Biyayya ga na sama da ni ta bani dama har suka kalla su abokanai na suka ce cewa ni zan jagoranci wannan tafiya. Ina kira ga yaranmu masu tasowa yanzu, ba abin da ya kamata su yi kawai su biyayya, su ladabi, kuma su girmama na gaba da su. Yau wanda aka ce ya fi ka koya ne, kar ka kalli ko ka fi shi ko wadata ko ka fi shi wani abu na rayuwa, a inda yana sama da kai to kai biyayya gare shi, saboda ita biyayya ita ke jaza a kai dukkan matakin da ba a tunani, kuma za ta ɗauke ka ta kai ka hanya gama ma da duniya lafiya insha Allah rabbi. Babar zan kirawo ga mutanen da duk zamu naɗa su a matsayin zamu ba su mukamai na kusa da mu da na nesa da mu, mukaman da duk zamu ba su. Kada mutum ya takamar cewa an bashi mukami ya yi gadara, ya yi izgili, ya ga cewar sai iya yin ayan da ya so. Abinda muke so dai in har mun kirawo ka mun baka mukami kan tafiyar da muke a kai, ya kamata ka sa hankali, ka sa natsuwa, kai ma na ƙasa da kai adalci, kuma kar ka sa san zuciya. Dan duk wanda muka ba mukami wallahi ya abinda ba daidai ba, kowane ne shi zamu cire shi, zamu ɗauko wanda ya cancanta kuma mai dashi a gurbin. Duk wannan ina magana ne akan masu mukamai da zamu ba, ko ma waye wallahi ka saba mun saba maka, shine gaskiyar magana. To alhamdulillah, iyayen kungiya babu abin da zan ce da su sai san barka. Kamar ubana, jagora na, murabbina, Malam Balarabe farin yaro, wannan mutune tamkar uba yake a gurina. Alhamdulillah, duk abin da ya kamata a yi na yabawa da nuna karsashi, wannan bawan Allah yana bani akan kowane fanni. Sannan bugu da ƙari akwai Malam Salisu Ahi Mannan Tauki, wannan mutum ne waliyi ne, wannan bawan Allah bai ɗauki duniya bakin komai ba, sannan yana bin ra'ayin al'umma in yayi daidai da shari'a. Sai mai bi mashi akwai Malam Salihu Musa Makudawa, wannan ma ce sufi ne shi ma, saboda mutum ne wanda iya da balaga, ya san yadda zai tausasa mu wancan, ya san yadda zai karɓi wannan, duk abin da ka zo da shi zai zuba shi a faifai, zai tantance aya da tsakuwa. Wannan mutum ne bawan Allah ne, Allah ya saka mashi da alkhairi, Allah ya bashi abin da yake nema duniya da lahira. Sannan akwai Malam Didi, shi wannan Malam Didi baban da mutum shi ai shi comedian ne, shi na kowa ne, malam ne mai zahi ko mai saukin kai. Allah ya saka mashi da alkhairi, har muka zauna zaman mitin har muka tashi ba abin da yake da abokanai na sai raha, sai dariya, sai yayi nan sai yayi nan. Allah shi mai albarka, Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya bashi abin da yake nema duniya da lahira. Arzikin shi ubangiji Allah ya linka mai, ubangiji Allah ya tallafi bayan shi, yanda ya faranta musu yana da mu kanmu da ni kaina, shi ma ubangiji Allah ya faranta mashi, Allah ya bashi abin da yake so. Sannan Malam Mujtafa mai Shabbabu shi ma yayi namijin kokari, ubangiji Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya biya mashi bukatun shi, Allah ya ɗaukaka Shabbabu ya kai ta matakin da duk ba ma tsammani, alfarma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai Malam Sani Sabo, Allah sarki, shi wannan masallacin kofa gidan mai yake sallah, duk azhar da la'asar tare da shi muke yin ta.
saboda shi mutum ne wanda ya ce man Malam Abdulrahman, na ce akar maka Allah ƙura'ata na baka. To ni ko mutumin da yamma haka mi zan ce gare shi? Ha ba malam, ai an gama. Sai Malam Bishir, shi ko Malam Bishir amini ne ga Malam Ali. Mutune ne wanda idan yana tare da ni ko in ya zo inda nake, daga inda na duka na ce akar maka Allah baka da wuni, ni ko motsin girki ba na yi, saboda irin girma da daraja da yake da ita idona. Ba na ma san ko kallonsa ina magana da shi, saboda yana da wani mukami da na ɗauke shi a cikin zuciyata na adashi daban. Alhamdulillah, kawai da wa'annan mutane ubangiji Allah masa albarka, Allah biya masa bukatunsu, iliminsu Allah ƙara linka masa shi, sannan arzikinsa Allah ya linka masa shi, sannan abubuwan da duk suke nema na rayuwa Allah kada ya ɗauke masa shi. Shi mala al'uba shi wannan uba ne gare ni, ba zan iya cewa komai ga shi. Duk wani mataki da na kai a rayuwa da nake a kai yanzu, wanda iyayen da suka haife ni, wanda kamar ma wanda kamar Ali shi mun komai. Rana ba ta faduwa ta fito ta faɗi ba tare da ina tare shi ba. Za mu yi karatun safe, na je in da ban je ba zai kira ni waya, ci man kana ina, kumun dare karfe 10 ko safiya himin a ƙarar shi. Allah kai hakuri ka daina tambaya ta haka, ana so